da ta asalafi ya yi martani kan sababbin hotunan Maryam Yahaya a shafukan Instagram. Shahararren marubucin nan da ta asalafi wanda ke wallafa rubutunsa a shafin Facebook ya yi magana a kan sababbin hotunan Maryam Yahaya bayan soma samun sauƙinta. Ga dai abin da yake cewa. Maryam Yahaya an ba ta shawara ta killace kanta, ta daina yaɗa hotunanta a midiya, ta bari sai ta murmure amma ta ƙi. Marubucin ya ce, na yi magana da ɗaya daga cikin uwayen ɗakinta a masana'antar Hausa Fim, inda ta tabbatar min da cewa yarinyar sam ba ta karɓan shawara. A cikin wannan yanayi da take ciki, a bar a tausaya mata ne, Allah kaɗai ya san wa take son ta burge a midiya, sannan dai ba za ta taɓa burge waɗanda suka zalunce ta ba, domin kuwa su sun gama da shafinta tun da suka guje ta. Inda mu masoyanta muke ba ta shawara da ta sanya hijabi idan za ta yaɗa hotonta a midiya, zai furfa mata asirin ramar da ta yi, sakamakon jinyar typhoid da malaria da ke damunta, amma fa a cewarta. Inda a ƙarshe muke fatan Allah ya yaye mata, ya ba ta sauƙi tare da ƙara mata lafiya, ya kuma hirye ta, ya ba ta mijin aure na gari.